idan ka ɗauko yaro kai mishi wato karatu da wani harshen na farko matsalar da ake fara samu shine kana fara kai shi makaranta ya ji an canja harshe to ka sa mashi wani wato shinge tsakaninsa da koyan al'amuran da suke a cikin al'ummarsa wanda suka fi kusa da shi yanzu kana nesanta shi da ilimi abin kusa da shi kana nuna masa duk abin da yake kewaye da kai baka buƙatar ka san shi kana buƙatar ka san abin da yake nesa ne da kai shi yasa in aka zo yaro ana zuwa sai aka ce masa A for an apple ko ana nuna masa wani yaron ma bai taba ganin apple ba ko in ce yawanci ma yaran mu a primary musamman makarantun mu na talakawa a kwarai da gaskiya ana ce maka A for an apple ni dai na san ranar da aka fara nuna min A for an apple ni ban taba ganin apple ba sai a gwari makarantun gwamnati saboda duk mun san abin da ke faruwa to ana nuna ma apple din nan ranar ka fara ganin ta baka san me ba wani abu ne a garin turawa ko garin larabawa naka ba ma za ka gane wai me ake so na koya ne maimakon a kawo masa wani abu wanda yake a cikin gonakin iyayensa wata ilma a lambun gidansu akwai shi ana gaya masa wannan zai rike cewa da shi ta fara ko wani abu makamancin haka to daga ranar wani yaron fa an fara confusing ɗinsa kenan ya fara rikicewa wai ni me na zo yi nan ne da farko da haka wani kafin ya gano me yasa ma aka kawo shi makaranta an yi nisa irin wannan ake cewa daƙiƙai to amma ranka dai baka ganin cewa wasu za su iya cewa kwakwalwar yaro tana da faɗi tana da girma kusan gig sama da 5,000 da waye in an saka abu nan ganin yaro zai dauka duk wannan nima na yadda amma kowanne yaro yana da machine language din cikin kwakwalwarsa yana da wannan yaren da kwakwalwar shi ta fi fahimta duk yaren da zaka koya masa duk harshen da zaka koya masa sai dai ka dora masa akan harshen da ya fi fahimta in ka ce ya manta da harshen da ya fi fahimta kamar yadda muke cewa no vernacular ko a makaranta an rubuta ma kuru-kuru a gate an sa ba a amfani da harshen uwa na farko abinda zaka fara sa masa inferiority complex yana jin cewa harshen nawa na uwa ba shi da amfani. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.